Once upon a time, Talatu was brutally tortured, mercilessly maltreated, and terribly terrorized. Kafin na yanke hukunci da zuciyata, sai da na karanta, na ga rayuwar mu kwata-kwata ba ta da kyakkyawan ƙarshe. Yau ku tuna, ina Amina 'yan London. Ta mutu a kan titi. Wannan rayuwar kuke so ni? Lallai rufe mu baki. Kin san cewa karuwanci ba sana'a bane, me yasa kika fita aikin bariki? Ke ba damar a gaya miki gaskiya? To ina da tabbatar miki da cewa wannan mummunar aqida taki ba zan raba hanta da jini ba. Ta ina suka zama ni a guna ba ƴan uwa bane. Yanzu in ɗaya daga cikin ƴaƴanki ne mata suka tsinci kansu a cikin irin wani halin, wani aibata sai kika aure su zaki ji daɗi. Few years after, she's back as a dangerous, fearless, and merciless terror to terrorize the city with new identity. Talatu lamba ɗaya. Talatu ba inda kafarta bata karaɗe ba a wannan ƙauyen. Talatu ƙwanƙwararriyar ƴar bariki ce. Ina jan ki kina koma gunsa, rungume shi zaki? Talatu lamba ɗaya. Lamba ɗaya. Talatu lamba ɗaya, an incredible concept from the company TJ Multipurpose Concept. Talatu lamba ɗaya. Wannan shahararriyar namba ɗin da ake samun labarinta za ta yi aure, to fa da gaske ne ya tabbata za ta yi auren, amma Ina Talatu? Wajen Talatu kuma yarinya da aka ɗauki amarya aka je aka kai mata. Story Jibril Musa. Screenplay A.U. Usman. Assistant Directors Babangida Bangis and Abubakar H. Kura. Voice over General BMB. Official trailer Abdulaziz AZ. Talatu lamba ɗaya. Yau ranar birthday in uwa ku zo ganana, ni ma na zo dangi ku zo duka magana. Ni happy birthday domin yau Sunday, ilimi ne jikon rayuwa wanda ya huta. Duka happy birthday mi wana da ta cire tuta in uwa. Happy birthday mun zo mi wana na. Happy birthday na yi wana na. Diyar da take da kima, shekaru sun ƙara duniya, na da yau kin ƙara girma. Alja kwana da lafiya. Allah jama'a dan yi hakuri. In zan so in gabatar da masoyiyata ruhin raina, uwar ƴaƴana Talatu tare da ƙawayenta. Ashe baka da hankali? Hankalin dabbobi ne da kai? Wa ga maka aure yana gabana? What? Aure? Me kika nema kika rasa? Da har kike so ki kunshe kanki karkashin wani kato. Da yin haka tamkar cin dunduniyar bariki ne. Kai, ku dakata. Ya isa ka. Ko ka san wace ce Talatu lamba ɗaya ko da ita da ƙawayenta? Yarinyar da ta yi ƙaurin suna wurin aikata manyan laifuka. Hatta 'yan jarida sun gaji da buga labaranta. Na sani Hajiya. Ka rasa inda zaka nemo mana aure sai ta shabariki. Kada la gabratan duk kun mun shiru. Ko kun isa ku sana gaba kuna ga yan maganganu? Kun isa? Produced and directed by Salisu Mu'azu Rijiyar Zaki. Talatu lamba ɗaya, coming your way soonest.